بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah ka ba mu taimakon annabi. Bawa da bawa mana ya taimakon juna. Bawa da bawa. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muna ba mu kawunan mu hankuri, muna tur da wannan zamanin. Allah kai mana afwa, Allah kai mana afwa, Allah ka maimaita mana wannan zamanin. Allah ba don wawayen mu ba, Allah ka yafe mana. Bawa da bawa na iya taimakon juna, ji sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu taimakon annabi. Wanda ba sa son taimakon annabi, sabani aka Allah ka cire su daga taimakon annabi. Allah mu muna tawassuli da sunayen ka kyawawa. Mun ba abun bautawa da gaskiya sai kai Allah. Dan imani da muka yi da kai Allah, duk wanda ke son taimakon annabi, Allah ka sashi cikin taimakon annabi. Wanda kuma suke da sabani aka Allah ka cire su daga taimakon annabi. Bawa da bawa, common bawa da bawa za su iya taimakon juna. kamar yadda zamu karanta a cikin hadisi yanzu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu النبي صلى الله عليه وسلم قال من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ومن يسر على معسر يسر الله في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستر الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace man nafasa an mu'minin kurbatan min kurbi duniya, duk wanda ya yaye ma wani bakin cikin duniya, ya yaye ma wani mu'mini bakin cikin duniya, Allah zai yaye masa bakin ciki daga bakin cikin na lahira. Wa man yassara ala musirin, duk wanda ya sauwake mai mai tsanani, yassara Allah fi dunya wal akhirah, Allah zai sauwake masa nan duniya da lahira. Wa man satara muslimin, duk wanda ya sitarta wani musulmi, satara Allah fi dunya wal akhirah, Allah zai sitarta shi. A sha musulmi ma da musulma za su sitarta juna. Duk wanda ya sitarta wani musulmi, Allah zai sitarta shi a nan duniya da kuma lahira. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawa, matukar bawan nan na cikin taimakon dan uwansa. Bawa da bawa suna yi taimakon juna, balle annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kai fitsarin annabi Muhammadu sallallahu alaihi, fitsarin annabi Muhammadu yayi taimako. Macen da ta safi tsarin annabi Muhammadu ya yi mata taimako, ciwon cikinta ya warke. Jinin annabi Muhammadu, kai tsinin gashin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun ji hadisi Khalid bin Walid yana samun nasara a cikin yaki. Wannan takobi ana sa wannan gayin da sunan tsinin gashin annabi Muhammadu. Balle annabi Muhammadu, kai rigan annabi Muhammadu sabbai suna jikawa, ana samun nasara, ana samun waraka da rigan jikin annabi Muhammadu. Wanda dai bidiyon bai zai tsawo ba, amma karatu ne duk mai bibiyan ilimi mai zurfi ya san wannan karatu. Duk da dai wasu ma ba su taba ji wannan ba. Fitsarin annabi Muhammadu na mace ta sha fitsarin cikinta da ke ciwo, ya an samu inda ake so. Balle annabi Muhammadu, Allah ka sama cikin ceton annabi, Allah ka samu ka ba mu taimakon annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Karatu na gaba, annabi Isa yana neman taimako. Annabi Isa da ya fi ni ya fi ka, cikin ul azmin rusul, yana cikin ul azmin rusul. Annabi Isa yake ga mar Qur'ani, ke ga mar falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Falamma ahassa Isa, ya yanda annabi Isa ya gane minhum al-kufra, kafirci daga gare su, qala man ansari ila Allah, sai ce wane ne zai zama taimakana ila Allah, zuwa ga Allah. Wane ne zai zama taimakana zuwa ga Allah? Qala al-hawariyuna, sai hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, ga munan mataimakan Allah. Wai hawariyawa suka ce su mataimakan Allah. Nahnu ansarullah amanna billahi, min iman da Allah, washhad bi anna muslimun, ka shaide mu cewa mu musulmi. Abinda nake son fitar a wannan ayan, annabi sai ce falamma ahassa Isa qala man ansari ila Allah, wane ne zai zama taimaki na zuwa ga Allah? In ji annabi Isa. Kai kuma ka baka neman annabi Isa da ya fi ni yace wa zai taimake shi? To a sha ku abin da ke nufi taimakon Allah, Allah da bayinsa daban. Duk wanda ke cewa yake so ya haɗa magana annabi bawan Allah ne, manzan Allah ne, wanda ba duniya da lahira an yi shi ne domin sa.
kamar da muka karanta cikin taura allo na farko ma ya walaula Muhammad ba da Muhammadu ba ma khalaqtuka da ba mu alce ka ba ya kai Musa wala khalaqtu khalqan da ba mu alce wani alitta ba wala jannata da ba mu alce aljanna ba wala nara da ba mu alce wuta ba wala malakan da ba mu alce malaika ba wala rasulan da ba mu alce kai manzo kai yace duk wanda bai kaskata annabcin annabi Muhammadu ba za mu kona shi walau kunta Ibrahim khalil ko da Ibrahim ibadadina ne sai mun kona shi in dai bai gasgata annabcin annabi Muhammadu sai yasa Qur'ani ya ga mu qala aqarrtum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqarrna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin sai da suka tabbata yayin da wai akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atitukum min kitabi to da haka Allah ka ba mu taimako annabi Allah muna tur da wannan zamani da wanda suke cikin Allah kaka jarabce mu da wannan mutanen Allah hushinka ba kyau kai mana afuwa albarka annabi Muhammadu wanda suke faɗa wannan maganganu Allah ya rabbi ba sa son taimako annabi Allah ka cire su daga taimako Allah ka yadda da mu ka yadda da imanin mu mun yadda da kai Allah kai ne daya abin bautawa Allah duk wanda ba sa son taimako annabi Allah ka cire su daga taimako annabi Muhammadu Qur'ani aya na gaba abu na karshe da zan karanta Qur'ani ke gamu ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum ya ku mu'minai in tansurullaha yansurkum idan ka taimaka Allah yansurkum Allah zai taimake ku wai ni mu mu'minai zamu iya taimaka Allah zamu iya taimaka amma Qur'ani kuma yace idan ku taimaka Allah yansurkum Allah zai taimake ku wa yuthabbit aqdamakum kuma ya tabbatar da dugaduganku mun koma tafsir na Imam Suyuti ad-Durr al-Munthir fi tafsir al-Ma'thur na Imam Suyuti me yace game da wannan aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ana maganan Allah ne bautan Allah ana maganan bautan Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da yake fada iyyaka kai ne na'budu mun bautawa wa iyyaka nasta'in kuma gare ka muke neman taimako da kai muke neman taimako ya Allah wannan nan amma in nace yanzu taimaka mun da kati taimaka mun da wannan yace ya taimaka ashe taimako ainihi man la yashkurun nas la yashkurullah to wanda bai gode mutum ba bai zai gode ma Allah ba inji hadisi inji sunna mutum menene sunna shine tsoron Allah ka zo ka dagewa abu ba shine sunna ba sunna annabi ya same ka na ambatan Allah la ilaha illa kullu kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuruna Allah fi jami'i annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na ambata Allah shine az-zakiru shi yasa kuna cewa dhakirina Allah kathiran wa dhakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima daga muslimina innal muslimina wal muslimat wal sai da ka karshe kenan sallallahu alaihi wasallam shi yasa Qur'ani ya ga man yakadu alladhina kafaru yuzliquna bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin annabi ba mahaukaci bane sai dai zikiri ke to annabi ya fi kowa zamanto a zakir da ambatan Allah sunna in baka ambatan Allah kai wasa kake kana son suna to da aka abin da muke so mu gaya mana a gane sunna annabi Muhammadu girmama annabi Muhammadu da bauta ma Allah daya sabon annabi aka ce kakku daga muryoyin ku a wajen annabi kakku daga ya la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi sallallahu alaihi wasallam to da haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin taimakon annabi wanda ba sa sai taimakon annabi Allah ka cire su albarkan Allahu salli ala sayyidina Muhammad annabi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin